Rahotanni daga bakin Tijjani Gandu. Tijjani Gandu ya yi wasu rahotanni ne game da waƙar da ya yi wa Abba Gida. Yayin da ya mai waƙar ya yi komai ya kai mai waƙar bai ba shi ko sisi ba. Yayin da Tijjani Gandu hakan ya ɓata mai rai game da waƙoƙi. Ɓata lokacin shi da ya yi waƙar ya zo ya kai kuma ba shi kuɗi ba. Yayin da Abba Gidan ya fito yake cewa Tijjani Gandu cewa shi tafiyarsu ta aƙida ce, ba wai sai an baka kuɗi ko an ma wani abu ba wanda kake tunani dole sai an yi ma a jam'iyya ba. To jama'a, kar ku manta har yanzu kuna cikin tashar Aji Daɗi Top TV. Idan yau ne zuwanka da farko ka danna mana subscribe ka danna ƙararrawa domin samun rahotanninmu da zarar mun ɗora. Hakan ne ya kawo cece-kuce a jam'iyyar Nnpp, yayin da wasu suke gani hakan kamar ba a mai adalci ba ne. Ko masu sauraro, ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin mu nuna muku bidiyon da Tijjani Gandu yake fitowa yake mai sussuka Abba Gida game da ya yi mai waƙa bai ba shi kuɗi ba. Har yake mai cewa shi tafiyarsu aƙida ake so, ba wai a ranga yi don a baka kuɗi ba. Ta jin haka ne kuma mai girma Excellency Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya kira su yake mai jin tattaunawarsu abubuwan sun fara tsamari game da waƙar da Tijjani Gandu yawa Abba Gida. Tijjani Gandu yake mai fitowa yana cewa ya daɗe yana yin irin waɗannan abubuwan da ba za su irgu ba, amma ba a duba shi game da siyasar Kano. Mai girma Excellency Dr. Rabi Musa Kwankwaso ya sasanta su akan wannan cece-kuce da suke. Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan bidiyon domin nuna muku bidiyon da Tijjani Gandu yake maganganu marasa daɗi game da Abba Gida. Duka dai